station 20,000 sai kaya za a ce maka duk wata za ka samu matakin farko da ka samu 25,000 ko 50,000 matakin ka a wannan ba shi bane. Iya aikin ka iya shagalin ka iya kudin ka iya shagalin ka. Wannan kamfanin idan ke jajirtatta ce a wata za ki samu patient da ya kai 30. Wallahi watan farko na ya maki imani da Allah karancin albashin ki za a ware biyan ki 100 da wani abu ne. In ko patient ɗaya ki samu ko biyu yanayin karanci in ko patient ɗaya ki samu karancin albashin ki kuɗin registration ɗin ki za su dawo har ki ci riba. Ba tallan magani ake yi ba. Amma dai ana faɗakarwa ne, kila kina da kawa, kila kina da yawa, kila kina da wata a can wani garin. Kin san suna da mara lafiya an yi fama da shi kaza kaza. Gaskiya akwai wani sabon kamfani da ya shigo fa daga India. A arewa ma fa a nan Kaduna aka fara kawo mana shi, ba mu yaɗa shi Kano ba. Ba a yaɗa shi Sokoto ba, ba a yaɗa shi Gombe ba, duka kowane state sai an yaɗa. Amma a nan Kaduna da aka ɗauko shi daga India aka sauke shi Lagos, daga Lagos aka kawo shi a nan Kaduna. Daga nan Kaduna kowane state za a yaɗa shi. So kun ga idan mutum ya shiga farko, Allah kaɗai ya san abin da zai samu. Ina jin hankulan mu ko mutum bai da kuɗin registration naira 5,000 ko 1,000 gare ka kawo. In kuma kana da patient mara lafiya ka kawo shi a jikin shi za a fi dama kuɗin registration ɗinka. In dai aka zo aka yi mai ciko ya sai product riban ka kawai ta isa ka zo ka yi registration ka ci gaba da kasuwanci. Da fatan za mu gane wannan zama da muke yi, kuma wannan kamfanin ba zai hana ka je ka yi sana'anka ba. In kana koyon ɗinki ne, in kana koyon kunshi ne ko lalle ko abin da ya shayi